Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kuma kasancewa tare da ku a wannan loto a cikin karatun littafin Ruhin Jarumtaka babi na 27 mai taken tarihin Sarki Kufuru na marubuci Umar Muhammad Sangaru, wadda za ku saurara daga bakin ni Shiraihu Usman inkiya 99%. So kada a manta a kullum da koyaushe a yi mana subscribe a tashar mu ta Faratan Zaki, sannan a danna alamar kararrawa domin idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu a ringa sanar da ku. So kafin nan dai kada ku manta a kullum da koyaushe na ankuca domin ku dinga samun wannan littafi da wuri kuma akai-akai, ku yi mana subscribe, ku kalla wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, sannan ku gayyato abokanku su ma su yi masa, domin haka ne kadai za mu iya dora muku ci gaba da dora muku wannan littafi akai-akai ba tare da muna fashin kwanaki ba. Marubucin ya ce Aimanul Faris ya sa hannunsa ya share hawayen da ke zuba daga idanun Jarumariya. Bisa mamaki ya ji waɗannan hawaye sanyi ne da su tamkar ruwan kankara. Ya dube ta ya ce, yanzu idan aka faɗa miki ba na son ki, za ki yadda? Ki sani cewa tun tasowar mu babu wacce na sani sosai kuma na saba da ita kamar ke din nan. Ya za a yi a ce kina yi min irin waɗannan tambayoyi waɗanda ke riga kin san amsoshinsu? Ina son ki mana. Jarumariya ta yi murmushi ta ce, na gode bisa jin waɗannan kalamai daga bakinka. Idan babu damuwa, daga yau zan kasance mai ɗebe maka kewa gami da nishaɗantar da kai. Aimanul Faris ya murmushi ya ce, ki zamanki sai zuwa nan da wani ɗan lokaci. Tabbas yanzu akwai muhimman ayyuka a gabana kuma bana da tabbacin gama su lafiya. Ki yi haƙuri sai nan gaba komai zai daidaita. Yana gama faɗin haka ya tashi ya fice daga ɗakin. Jarumariya ta yi tsalle cikin murna tana cewa ya karɓi soyayya ta. Wannan ita ce ranar da na daɗe ina jira. Tabbas wannan rana ta musamman ce a gare ni. Aimanul Faris nawa ne ni kaɗai. Kai tsaye Aimanul Faris ya wuce zuwa cikin ɗakin da aka tanadar masa domin ya kwanta ya huta ya bacci. Yana tafe yana tunanin maganganun da Jarumariya ta faɗa masa. Babban abin da ya fi gunduma masa hankali shine ya san ba zai iya rabuwa da Gimbiya Janu ba saboda Jarumariya, kuma haɗa soyayyar 'yan mata biyu a lokaci guda abu ne mai wuyar sha'ani, musamman a irin wannan hali da ya tsinci kansa a ciki. Yana shigewa cikin ɗakin ya kwanta akan wani ƙaton gado mai laushin gaske. Ya ci gaba da tunanin me ya kamata ya yi, shin tsakanin Jarumariya da Gimbiya Janu wacce ta fi dacewa da shi a wannan lokaci? Amsar da ya gagara baiwa kansa kenan. In dai batun kyawu ake, za a iya cewa sun yi kunnen doki, amma mutum zai iya cewa Gimbiya Janu ta fi kyau saboda kalar gashin kanta mai tsananin kyawu. Aimanul Faris na cikin wannan tunane-tunane ya ji alamun littafi a cikin aljihun wandonsa. Ba shiri ya fiddo littafin ya fara duba shi. A jikin bangon littafin an rubuta kamar haka: tarihin Sarki Kufuru da bayanai akan takobin Saiful Shiradu. Aimanul Faris ya ce a ransa, ina ta jin labarin Sarki Kufuru, yau kan bari na karanta cikakken tarihinsa na gani. Yana gama faɗar haka ya buɗe shafin farko na wannan littafi inda ya arba da zubar rubutu kamar haka: bayan kammala yaƙi tsakanin Sarki Dahya da Sarki Maha, Gimbiya Kafshiya ta gudu daga birnin Shahad Maha ta cikin wata ɓarauniyar hanya da babu wanda ya san da ita face Sarki Maha kaɗai, kuma shi ne wanda ya nuna mata wannan hanya ba don komai ba sai don ita ce kaɗai a cikin matansa ta samu juna biyu da shi, don haka ya fi ƙaunarta akan komai. Gimbiya Kafshiya na cikin gudu a tsakiyar dokar daji, naƙuda ta kama ta, gashi inda take daji ne zalla, babu gida gaba ko baya, ko alamun mutum babu a wannan waje. Wannan abu ya ɗagunzuma hankalinta sosai domin shi ne haihuwarta na farko a duniya, a ce kuma babu masu taimaka mata, ai da fa akwai matsala. A daidai wannan lokaci ne hatsari baki kirin ya gangamo daga gabashin wannan daji. Nan fa aka fara kwararo tsawa da walƙiya. Wata iska mai ƙarfi ta fara kaɗawa tamkar za ta ɗauki Kafshiya ta yi jifa da ita, kuma a wannan lokaci Kafshiya tana ɗaka da naƙuda, babu yadda za a yi ta iya miƙewa ko da zaune, balle ta je ta shirya cikin wani ƙoƙo ko kuma gindin wata bishiya ta tsira wa wannan ruwa da ke shirin saukowa.
Tsawon sa'a 2 da rabi tana ta naƙuda amma bata haihu ba kuma ba a tsoge da wannan ruwa ba, amma hadari ya gama haɗuwa iya haɗuwa ya yi baƙi ƙirin ya tokare da sararin samaniya. Sa'a 2 da rabin na cika kabshiya ta haifo wani irin santalelen jariri mai ɗanganin kyawu da ban al'ajabi. Aiko yana saukowa duniya aka tsoge da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, aka yi ta ruwa har tsawon sa'a 4 ba tare da an tsagaita ba. Wani abin al'ajabi da Gimbiya Kabshiya ta gani shine ko kaɗan wannan ruwan sama baya zuwa inda suke sosai. Bata san me yasa ba, amma ruwan baya zuwa. Wannan jariri nata na da ban al'ajabi, domin ko irin kukan dan jarirai ke yi shi bai yi ba. Murmushi ne kawai a fuskarsa, albarkacin ruwan da aka zabga a wannan daji. Duk jinin da ke jikin wannan jariri ya wanke, kuma inda za ta lura za ta ga an yanke masa cibiya kuma an gama gyara shi. Duk irin abin da jariri ke bukata an yi wa wannan jariri. Wannan abu ya baiwa Kabshiya mamaki ainun, domin ba ta san wanda ya yi hakan ba. Tana cikin wannan hali ne wata mulgujejiyar kura ta fito daga cikin ƙaton ƙoƙon dutse, ta biyo ƙanshinsu ita da jaririnta, ta nufo wajen da gudu tana ta gurnani. Gimbiya Kabshiya ta ji wani irin gurnani mai ban tsoro ya nufo su, sai ta ɗauki jaririnta, duk da cewa ku tana cikin jini kuma tana jin mugun zogi daga daɗi a jikinta, sakamakon lokacin da ta ɓannatar tana ta naƙuda kafin ta haife shi. Ta falfala da gudu zuwa cikin wannan daji, ta yi ta gudu iya ƙarfinta har tsawon rabin sa'a, sannan ta fara gajiya. A daidai wannan lokaci ne ta waigo, aiko sai ta hango wannan ƙatuwar kura na ta gudu har ta kusa da cin mata. Gimbiya Kabshiya ta rungume jaririnta, ta rufe idanu cikin saduda da yadda da cewa ƙarshenta ya zo. Wannan ƙatuwar kura ta dako wannan tsalle sama da nufin ta turmushe Kabshiya da jaririnta ta cinye su a lokaci guda. Bisa rashin sa'a tana dako wannan tsalle, wata murgujejiyar bishiya da ke gefe guda ta faɗo tsakaninta da su Kabshiya. Kurar bata ankara ba, ta soka bakinta a jikin wani reshe na wannan bishiya. Nan take ta yi wani ruri mai ban tsoro, ta mutu a wannan waje. Ita dai Kabshiya kamewa kawai ta yi cikin tsananin mamaki, tabbas ko tambaya babu, ta san cewa akwai wanda ke taimaka musu a ɓoye. Kai tsaye ta nufi cikin wani ƙaramin ƙoƙon dutse ta zauna, ta fiddo mamanta ta fara baiwa wannan jariri. Ko da ya sha ya ƙoshi sai ya fara bacci. Kabshiya ta kwantar da shi a cikin kwari na dutse, sannan ta ɗebo ganyaye ta lullube shi da su. Ta fita daga cikin wannan ƙoƙo domin samo abin da za ta ci ita ma. Ba ta yi nisa da barin wannan ƙoƙo ba, ta yi arba da wata ƙatuwar zakanya. Nan ma juyawa ta yi ta falfala da adababben gudu, ta nufi hanyar komawa wannan ƙoƙo. Zakanyar ta saki barewar da ta kamo a bakinta, ta bi Kabshiya da gudu suka kasa tsere. Ko daƙiƙa 100 masu kyau ba a yi ba, wannan zakanya ta cimma Gimbiya Kabshiya, ta yi tsalle sama, ta sa ƙirjinta ta bangaje Kabshiya. Kabshiya ta faɗa wannan guri a galabaice. Zakanyan nan ta zo ta tsaya a kanta, ta yi gurnani, ta yi haniniya, sannan ta sa faratan hannunta ta yage kayan jikin Kabshiya a gaba ɗayansu. Nan fa Kabshiya ta bayyana tsirara haihuwar uwarta. Zakanyan na shirin kafa haƙwaranta a wuyan Kabshiya ne, wata zungureriyar kibiya ta fito daga saman wata bishiya, ta cake bakinta, ta bullo ta gadon bayanta. Zakanyan ta yi haniniya mai ƙarfi, sannan ta zube ƙasa matacciya. Har a wannan lokaci Gimbiya Kabshiya ba ta dawo hayyacinta ba, sakamakon ganin mutuwa da ta yi a fili muraran. Wani mutum sanye cikin kayan farauta ya sauko daga wannan bishiya, rataye da kwari da baka, ya nufo inda Kabshiya ke kwance. Yana zuwa ya alba da tsananin kyawun Kabshiya, nan fa ya ruɗe kuma ya kiɗime, ya yi sauri ya fiddo wata alkyabba daga cikin jakar guzurinsa ya lullaba wa ita Kabshiya, don kada zuciyarsa ta fi ƙarfinsa. Sannan ya yayyafa mata ruwa da farfado. Kabshiya tana bude idanunta, ta tsinci kanta a cikin alkyabbar wannan mafarauci. Wannan abu ya yi matuƙar ba ta mamaki. Ta yi wa abin mummunan fahimta, ko kaɗan ba ta yi tunanin zakanyar ce ta yayyage mata sutura ba, sai ta yi tsammanin wannan mafaraucin ne. Ko da ta dube shi ta ga duk inda ake neman namiji ya kai, ba za ta iya ɗaukar fansa a gare shi ba gaba da gaba, sai ta bar abin a ranta. Ya ke wannan kyakkyawar budurwa, wace ce ke? In ji wannan mafarauci. Sunana Laila, 'yar sarki Dulmuru na birnin Failas. Harin ba zato aka kawo mana aka ruguje birninmu, da ƙyar na sabo na tsira da rayuwata na shigo wannan daji, har ma na haihu a cikinsa. Amma kai kuwa waye kai?
Kabshiya ta ɓoye wa wannan mafarauci asalinta. Sunana Wusam Kuyuru, ni ɗan asalin birnin Shaha ne. Tun babban sarki Alkamis yana raye na dawo cikin wannan daji na ci gaba da sana'ata wato farauta. Ina wannan jariri kika ce kin haifa? In ji shi. Ko da Kabshiya ta ji sunan wannan mafarauci sai ta murtuƙe fuska, zuciyarta ta yi baƙi amma bata nuna masa ba don komai ba sai domin ta tsani 'yan wannan ƙabila ta Kuyuru, saboda su ne sanadiyar ɓarkewar yaƙi tsakanin birnin Shahadaha da Shahamaha, kuma a sanadiyar wannan yaƙi ne ta rasa mahaifinta, yayanta da kuma mijinta sarki Maha. Don haka dole ne ta tsani duk wani jini na wannan ƙabila wato Banu Kuyuru. Kabshiya ta shige kuma tana nuna wa mafarauci Wusam hanya har suka iso bakin wannan ɗan ƙaramin ƙoƙo inda ta ajiye jaririnta. Suka shige ciki suka rauna. Wusam ya fiddo abinci daga cikin jakar guzurinsa ya bawa Kabshiya ta ci ta ƙoshi, sannan ya sallama da ita zai tafi, kuma ya shaida mata cewa zai na zuwa wannan wuri kullum da safe domin duba lafiyarta da na jaririnta, kuma zai na taho musu da duk abin da suke bukata. Kabshiya ta yi masa godiya sannan ta raka shi bakin ƙofar ƙoƙon ya fita ya tafi, sannan ita kuma ta koma ta zauna tana tunanin irin matakin da ya kamata ɗauka akan wannan mafarauci domin ɗaukar fansar abin da ya mata. Na farko tana tunanin ya keta mata haddi tunda har ya cire mata kayan jikinta, wato ta yi wa wannan abu da zakanya ta yi mata mummunan fahimta. Na biyu kuma shine kasancewarsa a ɗan ƙabilar Kuyuru, ƙabilar da ta yi sanadiyar mutuwar 'yan uwanta da mijinta. Tsawon rabin sa'a Kabshiya tana zaune tana tunani, kwaɗan ba zato ta ji yanayin wannan kogo ya sauya. Wani irin sanyi mai kama da sanyin hunturi ya kama busowa zuwa cikin kogon, wanda ya sa nan take ta fara karkarwa. Bisa dole ta tuɓe wannan alkyabba ta fata ta lullaba wannan jariri na ta domin kada sanyin ya illata shi. Wani haske ya bayyana tsakiyar kogon wanda ya kashe wa Kabshiya idanu. Bisa dole ta kawar da kanta. Wata sura ta wani bakin aljani ta fara bayyana a cikin haske a hankali, har ta gama bayyana sannan wannan haske ya disace. Kabshiya ta bude idanunta cikin tsoro-tsoro. Abinda ta yi alba da shi shine ya yi matuƙar da gunduma mata hankali, jikinta ya kama karkarwar radana. Ba wani abu ta yi alba da shi ba illa ganin jaririnta a hannun wannan basamudan katon aljani wanda ya cika wannan kokon dutse gaba ɗaya saboda girman jikinsa. Aljanin na riƙe jaririn yana ta karanto waɗansu da lasuman tsafi yana tofa masa a ƙirji. Ita dai Kabshiya tsoro ne ya hana ta ƙara sa wajen wannan aljani, balle ta yi tunanin ƙwato jaririnta daga hannunsa. Har wannan aljani ya gama abin da zai yi ya juyo ya dubi Kabshiya ƙalƙale da wata irin dariya tamkar ana zubo karan kwatsa daga sama. Daga bisani ya tsuke bakinsa ya ce, "Barka dai Ummul Gauhan, sunana Hasamul Sawaz. Ni ne babban hadimin sarki Gauhan tun zamanin sarki Samudul Ansani. Ya ke wannan kyakkyawar mata, ki sani cewa wannan jariri naki sai ya gawurta a wannan nahiya tamu, kuma lallai kafin ya mutu sai yi wani abin al'ajabi wanda zai yi matuƙar baiwa mutane mamaki. Tun kafin a haifi wannan jariri sarki Gauhan ya bani labarinsa. Gauhan ya ce min sunan wannan jariri naki shine Kufuru. Ya ke Kabshiya, ki sani cewa akwai wani buri wanda sarki Gauhan ya mutu da shi. Wannan buri ba na komai bane face zama akan karagan birnin Shaha. Wannan buri nasa bai cika ba domin sarki Samudul Ansari ya yi wani bakin tsafi wanda zai hana duk wani wanda ya zauna akan wannan karaga kwanciyar hankali da samun nutsuwa. Babu mai zama akan wannan karaga ya samu jin daɗi face wanda ya mallaki ruhin sarki Samudul Ansari da ke ajiye a cikin kwalba a taskar tsafinsa. Ya ke Kabshiya, ki sani cewa na yi bincike akan wannan jariri naki. Na ga cewa lallai jikinsa zai iya ɗaukar ruhin sarki Samudul Ansari, duk da kasancewarsa ba jinin Samudul Ansarin ba, amma dole sai ya sha bakar wahala kafin ya samu nasarar wannan aiki. Akwai wata kalba ta tsafi da sarki Gauhan ya bari a cikin kokon tsafinsa da ke karkashin ƙasa a birnin Sin. Dole ne Kufuru ya cika wannan kwalba da jinin 'ya'yan Samudul Ansari, idan dai yayi haka tamkar ya mallaki ruhin ne. Ya ke Kabshiya, daga yau zan fara taimaka miki wajen ganin wannan ɗanaki ya zamto magajin ruhin Samudul Ansari. Yanzu abin da nake so da ke shine ki taho tare da ni domin na nuna miki wannan kogo na ƙarƙashin ƙasa da kwalbar da ake so Kufuru ya cika ta da jinin 'ya'yan Samudul Ansari take.
Aljani Hasamul Sawaz na zuwa nan a zancensa ya durƙusa, ita kuma gimbiya Kafshiya ta haye bisa gadon bayansa ya luluka cikin gajimare ne bangaren gabas. Bai sauka a ko'ina ba sai a cikin wani ƙaton ƙogo na dutse mai girma da faɗin gaske. Babu komai a cikin wannan ƙogo face kayayyakin tsafi da na yaƙi, sai kuma wata ƙatuwar kwalba guda ɗaya jal wacce ta tokare da saman ƙogon saboda tsananin tsawonta. Babu komai a cikin wannan kwalba face wata farar takobi guda ɗaya jal. Idan ka hango takobin daga nesa za ka yi tsammanin itacen wuta ne saboda tsananin haskenta. Aljani Hasamul Sawaz ya nuna wa Kafshiya wannan kwalba ya ce, wannan ita ce kwalbar da ake so ku fure ya cika da jinin Samudul Ansari. Da zarar wannan kwalba ta cika, hasken da ke jikin wannan takobi zai sauya launi ya koma jajawur. Da zarar ta koma haka, kufuru zai iya ɗaukar ta yi amfani da ita wajen ratsa ta cikin dazukan da za a bi domin riskar wannan ruhi. Yanzu zo mu koma cikin wannan ƙogo naku ki fara ganin misali daga Wusam Kuyuru. Aljani Hasamul Sawaz yana zuwa nan a zancensa ya ɗauki Kafshiya suka koma cikin wannan ɗan ƙaramin ƙogo. Kafin ya sallama da ita sai ya fiddo wata siririyar wuƙa ta sihiri ya bata ya ce ta san yadda za ta yi ta cika wa Wusam wannan wuƙa. Yana bata wuƙar ya ɓace. Washe gari da sassafe mafarauci Wusam ya yi farautar barewa ya feɗe ta sannan ya gasa namanta ya kawo wasu Kafshiya. Kafshiya ta karfi wannan nama ta yi godiya sosai sannan ta fara ci. Wusam bai tafi ba sai da ya tabbatar ta ci wannan nama ta ƙoshi sannan ya yi sallama da ita ya juya zai tafi. Dama abin da Kafshiya take jira kenan, ta fiddo wannan siririyar wuƙa ta caka wa ita Wusam a gadon bayansa, ta ɓullo ta ƙirjinsa. Wusam ya kwarara uban ihu sakamakon mugun zogi daga daɗi da ya shige shi, sannan ya durƙushe bisa gwiwowinsa yana cewa, ya ke wannan kyakkyawar mata, faɗa min wace ce ke, me asalinki, mene miki da har za ki kashe ni? Maimakon Kafshiya ta ba shi amsa waɗannan tambayoyi sai ta sake caka masa wannan wuƙa a cikinsa. Take Wusam ya yi aman jini sannan ya ce, gagarinku nan. Nan take ya mutu bisa gwiwowinsa, wato ya yi mutuwa irin ta manyan mazaje. Aikuwa da mutuwar Wusam ba ɗau lokaci ba, Aljani Hasamul Sawaz ya bayyana a cikin wannan ƙogo yana jinjina wa Kafshiya bisa ƙoƙarinta wajen wannan aiki. Hasamul Sawaz ya sake durƙusawa ta haye bayan suka sake tafiya cikin wannan ƙaton ƙogo na ƙarƙashin ƙasa inda wannan ƙatuwar kwalba take. Bisa mamaki sai Kimbiya Kafshiya ta yi alba da jini ɗan kaɗan a cikin wannan kwalba, kuma abin mamaki shine babu ta inda za a iya zuba wannan jini. Kwalbar daga sama har ƙasa a sumbulmul take, babu ko alamun ƙofa wacce za a yi amfani da ita wajen saka wani abu a cikin wannan kwalba. Daga yau an buɗe wannan kwalba kenan. Na rubuta sunanki da sunan Kufuru a matsayin waɗanda za su na zuba jini a cikin wannan kwalba. Daga yau duk wani jinin Samudul Ansari da ke ko kuma Kufuru ya kashe, nan jininsu zai na zuwa yana taruwa har wannan kwalba ta gama cika. Ki koma cikin wannan ƙogo ga ciro da renon Kufuru har ya girma, sannan ki koya masa yaƙi sosai. Daga yau ni kam zan yi bankwana da ke, ba zan sake bayyana ba sai Kufuru ya girma. Ku ci gaba da kashe 'ya'yan Samudul Ansari iyakar iyawarku, lalle akwai alamun za ku iya cika burin mai girma ga Wahan, in ji Hasamul Sawaz. To jama'a, a nan muka kawo ga ƙarshen wannan babi na 27 daga cikin littafin Ruhin Jarumtaka na marubuci Umar Muhammad Sangaru, wadda ne Shiraih Usman ke karanta muku a nan tashar Faratan Zaki. Kada a manta da a yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin a ci gaba da sauraron wannan ƙasaitaccen littafin namu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.